Hukunce-hukuncen kwano. Magana a kan ruwa ba ta cika har sai an yi bayanin ƙwarya, wadda ita ce abin da ake zuba ruwan a ciki da abinci da waninsu. Halal ne a yi amfani da kowanne kwano ko ƙwarya wajen ci ko sha da sauransu, amma ban da kwanon zinare da azurfa, waɗanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana amfani da su akan haka. Ya zo a cikin hadisi, kar ku sha a cikin moɗan zinari ko azurfa, kuma kar ku ci a cikinsu, domin nasu ne, wato kafirai, a nan duniya, mu kuma namu ne a lahira. Sai dai ya halitta a yi amfani da kwano ko ƙwaryar zinari da azurfa a cikin abin da ba ci ba ne ba kuma sha ba, saboda hadisin ya taƙaita ne akan ci da sha. Ga kuma abin da Bukhari ya rawaito daga Ummu Salama, uwar muminai, Allah ya yarda da ita, cewa tana da wata kwalba ta azurfa, a cikinta akwai gashin kan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka lamarin yake, babu laifi a yi amfani da kwano ko ƙwaryar da aka liƙe da 'yar azurfa kaɗan saboda buƙatar hakan. Wannan shine abin da hadisin Bukhari yake nunawa, wanda yake cewa akushin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fashe, sai aka sanya wata sarƙa ta azurfa a wurin da ya fashe ɗin.